Masallatai dai na ɗaya daga cikin alamomin da ke bayyana siffar addinin al'ummar yanki na kasancewar su musulmai kuma da ke ƙoƙarin ganin sun raya addinin nasu domin koyi da karantarwarsa. To sai dai kuma yawaituwar gina su ba tare da biyar tsarin da addini ya yi ba matsala ce da kan iya kawo ma addinin rauni ta wani bangare musamman ma ga al'ummar da ake son ganin sun raya shi. A bisa wannan al'amari ne muka tattauna da wasu al'umma mazauna garin Maradi. Mani Suleiman, saboda Allah wannan nauyi ne wanda ya jagoranci malamai ya kamata su shiga cikin wannan lamarin wanda tunda ni na taba samun irin wannan abin sautin wanga masallacin yake amfani da shi amma shi kuma limamin wancan masallaci yana ruku'i wanga yana sujada kamar ga masallaci wanda duka bai wuce tsanani da ya taki 10 tsakaninsu. Sunana Amiru, gaskiya ya kamata wannan matsalar a magance ta. Wannan tana kawo rabon kawuna nan masallaci bai kamata ba. Ya kamata an maganin wannan matsala. Malamai su shigo cikin wannan abin sai bayani kuma su tashi tsaye sai yaki da wannan abu. Sunana Ismail, laye wannan matsala tana ci mu mare, tana bata mu mare. Yau kaga kan musulmi ya rabu ga masallaci mara da a zo a haɗa kai a tare jami'i mai kyau amma sai ga abin ga yanar rabi. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan mutane. Hakan ne kuma ya sa muka tuntuɓi Sheikh Muhammad Awwal Garba, limamin Juma'a masallacin Juma'a na Mai Rumbo Maradi kusan gidan gawa akan tsarin gina masallatan a addinance inda ya yi mana tuni akan girma da ma darajar masallacin. Masallaci girman shi darajar shi ya kai ɗakin Allah ne, duk abin an ce na Allah ne to yana da daraja. Abin da ke nuna maka kuma girman shi da abu na farko da manzon rahama ya sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bar garin Makka ya hijira ta Madina, abu na farko da ya fara yi ginin masallaci. Malamai suka ce don a nuna mi irin yadda addini ya ba masallaci mahimmanci, dan nan ne duk alkhairan duniya da lahira Allah ya tara. Malam dai ya siffata gina masallatayya na yanzu da yake da kwatankwaci da gasa tsakanin masu hali na yadda da zarar mutum ya yi gida sai ya gina masallaci ba tare da nazari ba da tsinkaye. Ga uwan da suka tsinci kawunan su a unguwanninsu cikin halin yawaituwar masallatai kusa da kusa na yadda har sautin suna shiga cikin juna, malam ya ba su shawarwari kamar haka. Abinda nake gani irin wannan masu sallar da masu masallatan da ke karce guda suna iya zama su yi komite sai su tattauna su ga ya kamata na lokuta tunda alhamdulillah farasin kowane lokacin sallah da yana da tsawo in ba na magriba ba misali wanda shi da rana ta haɗa ana son a yin don kowane masallaci wani ya rage wani ya kara daidai yadda zai zamanto an yi sallah a cikin lokutan su yadda ya kamata. Kana irin wannan kuma zuwa gaba yana da kyau shugabanninmu na addini ina ni malamanmu da kuma su shugabanninmu na harkar jagoranta a san diba duk lokacin da za a yin gidaje to a zan sanin cikin karce ko wuraren da ya kamata a hidda masallatayya. Gwamnati dai ita ce ya dace na shigewa gaba akan tabbatar da tsarin da addini ya gindaya wajen gina masallatan, gudun barin kofar a buɗe da take iya yi wa addini illa zuwa gaba na rarraba kawunan al'ummar.